Yan wasa waɗanda kuke gani kamar haka ina nuno muku su wato ga Mr. Amines amma Mr. Amines bai zaka iya cewa game da wannan shooting din da aka yi yau gaskiya wannan abu mun taba shooting wannan naji daɗi kamar shi ba saboda wato an kawo da mai da abubuwan da suka kamata sannan kuma za ya follow za ya dinu wani nagode director ina godiya director ga star boy ɗaya daga cikin stars din da aka yi abun star boy me zaka iya cewa wannan abu kawai ya kayatar da kai ko gaskiya ka tadda da da a duniya ban taba ganin shooting din da ya buri ne ba kamar wannan ga manyan yara ɗan wasa ran ma sauran ba su ƙara su ba suna kan yin abu ne sai gode star boy wato gani ga kuma ɗan star din annanal me zaka iya cewa to abin da zan ce wannan yara ya ce gaskiya ne nagode korani korani ah to ga dai jaruma yawa cha lady wanda ta yi to mama mama ki ba mu koko mama ki ba mu koko ki za ki ci gaba da wannan abu komi yayi daidai ko ya miki ni tini tini yanda kike so ko to yawa da rama sado kin ga za dauko to rama sado ta ce wallahi sai kin fita wannan abu ki za muka ce yawa mama ba mu koko mama ba mu koko direct Amnes barin da wata kanka wato me zaka iya cewa game da shooting din nan ko da dai ka ce wani abu amma me ka gani cewa zai bulo wannan koko a gane wato jaraman da aka sa wato ƴan wasan masu hazaka malam na gode na gode ka dole hai durun uwa mali yawa to inda wata kai na suna na top G wanda kuka sani da aman na Malaysia amma ba ko ni guda ka ta zuwa ranar 30 insha Allah za ku wannan na gode star boy na Asia challenge kaurani kaurani Amnes godiya muke gaba ɗayan mu.